Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko, idan na mana subscribe, sannan idan na mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da za mu ɗora. Insha Allah a wannan bidiyo zan nuna muku yadda ake siyan star a Telegram, especially kamar yadda Doc suka yi announcement cewa za ka iya amfani da ton keeper da kuma stars a matsayin gas fee. So although dai tun da dai akwai update da za su saki a gaba, ba a san ma me za su ce ba, wanda na san kamar da suka yi bayani ba wai dole sai ka yi amfani da star ɗin a matsayin gas fee ba. So za ka iya amfani da centralized exchange ka tura abunka zuwa can ba tare da ka yi amfani da gas fee ba. Amma dai in case bara in koya wa mutane yadda za su yi su sayi wannan star ɗin ta Telegram, wanda na san wasu daga suna da centralized exchange. In aka ce centralized exchange ana nufin irin su Bybit, Binance, KuCoin, Bitget da sauransu. Su ne abin da ake kira suna centralized exchange. To za ka ga idan baka yi KYC ba ko wani abu, ka ga ba da ma ka je ka ce za ka tura abinka zuwa cikin, akwai hatsari da sauransu. So wannan su ne suka bar su za ka iya turawa ba tare da gas fee ba. To amma kuma abin da ya shafi custodial wallet, wanda suka shafi MyTon wallet ko kuma irin ton keeper, gaskiya to akwai gas fee wanda za ka iya amfani da ton ko kuma ka yi amfani da star na Telegram. To shine kai tsaye zan koya muku yadda ake siyan star ɗin na Telegram. So kai tsaye za mu je Chrome, bai da kuke gani gashi nan muka je Chrome, sai mu danna, sai mu rubuta fragment misali. Kamar da kuke gani gashi nan .com/stars. To kun ga haka za ka rubuta kai ma, sai ka danna. To kun ga zai kawo mu nan. To idan ya kawo mu nan gurin buy Telegram stars, kun gani? To sai mu danna connect ton misali, sai mu danna a nan. So idan mun danna zai kawo mu nan, zai ba mu option, ma'ana zaɓi da wace wallet za mu yi connection. Akwai ton keeper, akwai MyTon wallet da ton hope da sauransu. So wacce kake da ita kuma kake da ton a ciki, suka connecting da ita. Misali idan kana da ton keeper ne kuma kana da ton a ciki, sai ka yi connecting da ita. Kuma kana da MyTon wallet ne, kana da ton keeper, sai ka connecting da ita. To misali za mu yi amfani da ta farko ton keeper, sai mu danna haka, wacce da ita za mu yi connecting. Za mu ɗan jira zai loading, zai kai mu step na gaba. Ina fata an fahimta. Sannan kuma kada a manta da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyo. Kunga zai kawo mu nan. Idan muka clicking a can zai kawo mu nan, zai nuna mana connect wallet, sai mu danna. Sai zai tambaye mu sa pin ɗinmu da muka saka a MyTon keeper kenan. So kun ga ya sa connection done, ma'ana yayi kenan. Ina fata an fahimta. To za mu ɗan jira kaɗan, zai ƙara loading, zai kawo mu nan. So idan ya kawo mu nan, akwai abubuwa kamar haka. Kun ga da farko ga stars nan, ga 50 star nan, ga 500 star, ga 2.5 star. So abin da za ka yi na biyu shine sai aka ce ma enter Telegram username a farko kenan a sama, ma'ana ka saka username ɗinka na Telegram. To ya ake gano username na Telegram ko kuma ya ake ɗauko shi? To bara mu minimizing, sai mu koma, sai ku gani, sai mu ɗauko Telegram username. Gashi mun dawo Telegram. To sai mu je mu taɓa 'yan layukan nan na sama guda 3 ga su nan. In mun taɓa sai mu je mu hau kan wato ainihin Telegram da muke amfani da shi. Ina fata an fahimta. Idan mun hau sai mu ƙara komawa, sai mu je ga alamar logon mu nan, sai mu danna kan wannan alamar logon. So idan mun danna zai kawo mu nan. Kun ga wannan shine logon mu na Sharifawatech. Kai ma haka za ka yi logon da yake gurin ko kuma hotonka da yake gurin, shi za ka danna. To kun ga gashi ya sa username nan, inda aka saka username nan sai ka taɓa, sai ka yi copy. Kaga ka yi copy ɗinsa, sai ka koma ka minimizing, ka koma can inda aka tambaye ka sa username nan kenan, sai mu dawo nan. Ina fata an fahimta. To sai mu danna haka, sai mu yi pasting. Kun gani gashi nan username. Wannan shine yadda ake ɗauko username. So daga ƙasa kuma sai ka sa choose quantity of Telegram star, ma'ana ka saka adadin star ɗin da kake da buƙata za ka siya. Ina fata an gane. So misali sai mu sa guda 50 kenan haka.
kun ga sai mu sa 50 star. Kun ga adadin ton da za a caje mu ina jin 0.1123 ne. So bayan ka gama wannan abubuwan, kun ga da muka danna ma muka sa 50 amount 50 na shi wannan star ɗin, kun ga daga sama da kansa sai ya rubuta mana sunanmu kuma a Telegram, Sharifawatech. Kun ga ai da ɗazu bai nuna mana logon mu ba da muka saka wannan username ɗin. To amma da muka saka amount ɗin da muke so na star, kun ga har logon mu ya ɗauko ya saka gashi nan Sharifawatech. Ina fata an fahimta. To bayan mun gama nan mun saki waɗannan abubuwan, kai ma haka za ka yi step by step haka, sai ka danna buy 50 Telegram star. Haka sai ka danna. Sai ka ɗan jira shi zai loading. So kun ga zai kawo mu wannan shafi. So idan ya kawo mu wannan shafi, buy star for Sharifawa. Ina fata an gane. Sai ka danna buy star for Sharifawa ƙasa kenan. Sai ka ɗan jira shi zai loading. Kun ga ya tafi. Zai yi confirming na transaction ɗin. Za mu ɗan jira shi zai gama loading kamar da kuke gani gashi nan. So kun ga bayan ya gama loading, saboda ba mu da ton a cikin ton keeper ɗinmu, ya sa insufficient pound to be paid 0.1123 ton balance blockchain fee, your balance 0. So inda a ce muna da ton keeper ton wallet inda a ce muna da ton a cikin ton keeper ɗinmu, kawai da zai je ya siya mana wannan star ɗin. To wannan na ɗan muku yadda ake yi ne a takaice. So idan kana so ka yi, sai ka sa a turo maka ton coin ɗinka zuwa cikin ton keeper ɗinka. Kana dannawa zai baka dama ka je ka siya wannan stars ɗin. Ina fata an fahimta. Kar a manta da liking da sharing da subscribing. Mun gode.